kowa ya yi amfani da wannan damar, kowa ya yi amfani da wannan damar, kowa ya yi amfani da wannan damar, ya kyautata wa mahaifansa iyakar kyautatawa, ya yi biyayya ma iyayensa iyakar biyayya. Zai dace duniya da lahira, zai dace duniya da lahira. A wani waje Allah madaukakin sarki yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الله يتي ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. الله يتي من يوصي وأن أدم game da al'amarin mahaifansa uwa da uba. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a mun ji? Aya ce a Qur'ani. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ya ce ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah ya ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta cikin wahala da kunci, wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin wahala da kunci. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, daga ɗaukan cikin zuwa ta haife shi ta ci gaba da shayar da shi tana renonsa har zuwa lokacin da za ta yaye shi. Allah ya ce watanni 30, wata 30 ba kwana 30 ba. Ita mahaifiyarka wata 9 tana yawo da kai a cikinta, ba daɗin yawon take ji ba. Wata 9 tana yawo da kai, ko bacci take da kai a cikinta take bacci. Akwai yadda take so ta kwanta ta ji daɗi, dole za ta haƙura da haka don yanayin baya mata daɗi. Akwai abin da ya fi ba ta sha'awa ta ci, sanadiyar cikinka za ta daina cin wannan abu. Akwai wacce in ta ɗauki ciki ƙasa takan ɗauka ta ci don ya fi mata dama-dama a cikin bakinta. Shi yasa a ramma idan da mutum zai sayi mota wa uwarsa mahaifiyarsa, ya ɗauki direba ya ajiye, ya ce duk inda za ta je a ɗauke ta motar a kai ta, har motar ta tsufa, yana da wahala ka samu motar ta yi yawo da mahaifiyarka irin yadda mahaifiyarka ta yi yawo da kai a bayanka. A auna motarka da ta hau iya lokacin da ta ɗauka tana tafiya a cikin motarka, a auna ita kuma lokacin da ta yi yawo da kai a cikinta da bayanta har motar ta mutu. Ba za ka biya ta yawon da kai a bayanta ba a mota ba. Ka je ka buga lissafi ko motarka yanzu alhaji, motarka da kake hawa, a haɗa duk tafiye-tafiyen da ka yi, a miƙe tafiyan waje ɗaya, wata bai kai tafiyan wata 9 a jere ba. Ba motar ta ita da sai bukata ya tashi ba motar ta ita da sai ta tashi zuwa anguwa ba,
sati ko sati biyu ko wata motar ka kai da kake hawa kullum ka je ofis ko ka je wajen aiki, inda za a hada lissafi turran da ka sayi motar a hada adadin tafiyar da kai gu daya a miƙe tafiyan bai kai tafiyan wata 9 a jere ba, ita kuma a ciki kawai banda goyo wata 9 ta yi tana yawo da kai. Akwai abin da uwa bata cancanta ba? Kaga mutum na musguna uwarsa, mutum zai samu kuɗi a cikin gari tun yana ɗan ƙarami mahaifiyarsa take ƙosai ko take sai da kamu tana ɗaukan ɗawainiyansa, haka zai yi karatu ya gama sai ya tafi GRA ko wata unguwa ya je yi gida mai kyau, sai ya ɗauki matansa da 'ya'yansa su koma, sai ya bar uwar a family house inda ta zauna tun da ubansa a single ɗaki, sai lokaci zuwa lokaci a dinga sa abinci a kola ana kawo mata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ka je ka ga gidan mutum wadataccen gida har ɗakin 'ya'yansa da AC, amma ka je ka ga ɗakin uwarsa babu AC. Ita kuma ba wahalan da ba ta yi da kai ba, ba wahalan da ba ta yi da kai ba, ba kai ka wanda ba ta yi da kai ba. Ita fa uwa idan kana da mace tana da yaro da take goyonsa ko take rainonsa, in ce maka ta yi za ta tafi Kaduna, Allah ya kiyaye kasa ta a mota tun daga Bauchi har Kaduna, ɗanka akan cinyanta yake ba akan siddin mota ba. Idan ka ji mahaifiyarka ta ce maka lokacin tana goyonka kun tafi Gombe ko kun tafi Jos ko ina kuka tafi, ba fa akan su take ajiye ka ba, a cinyanta kake zaune ko Kaduna kuka tafi. Yanzu kai motar ka ta taba daukanta ta kai ta Kaduna? Ai idan baka yi hidima mai iyaye ba baka more rayuwa ba. In baka yi hidima mai iyaye ba ai baka more rayuwa ba, ai baka ji daɗin rayuwa ba, ai baka wataya ba. Haka ta ɗauki cikin, haka ta haifi cikin. Duk yaron da ka gan shi bai wuce a yaye shi ba a waɗannan watanni 30 da Allah ya ambata, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, a sama kake rayuwa ko a bayanta ko a cinyanta ko a hannunta. Wata 30, shekara 2 da rabi. Idan aka ce an zaɓi gwamna yanzu saura shekara 1 da kaza a yi zaɓe, shekara 2 da rabi da aka yi cur gwamnatin tana tafiya, ita kuma uwa tana goyon ka ne. Ka je ka buga lissafi, wata 30 shekara 2 da rabi. Ka je ka duba motar ka in an haɗa tafiyan da ta yi tun da ka saye ta, ta kai shekara 2 da rabi tana tafiya akan hanya. To kai shekara 2 cur da rabi ka yi wata 9 tana yawo da kai a ciki, ta zo ta saɓe ka a hannunta da bayanta tana yawo da kai. Idan matarka ta ce maka za ta tafi bakin kura za ta je ziyara, ɗan da yake hannunta har a je a dawo a bayanta yake yawo. Wannan uwar kuma a ce yau kana da albashi da ya kai 60,000 70,000 ba za ka iya sayan madara ka bata ba. Ba za ka iya sayan madara ka bata ba, ba za ka iya kyautata mata ba. To har yanzu akwai samarin da har yanzu su abin wasu ma suke karban kudin kashewa. Bashi ne, wahala za ka sha da wannan bashi, wahala za ka sha da wannan bashi. Ka zage ka yi abun da zai yiwu. Za ka samu yaro da waya ta dubbai ya sa data ya yi duk abin da zai yi, amma uwarsa ba za ta iya neman 500 ko 1,000 a wajensa ta samu. Haka ne,
ga mahaifiyarsa a cikin gida, zaninta ya fi zanin duk matan gida mutuwa, amma bayi da zuciya. Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah ya ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin wahala da kunci, ta haife shi a cikin wahala da kunci. Ka dubi yadda suke haihuwa, daga inda naƙuda ya tashi to kuma komai ya birkici. Likitoci suke cewa idan mace ta shiga naƙuda zuwa ta haihu, abinda ta ji na raɗaɗi da masifar naƙudan, in ta haihu ita ma bata isa ta kwatanta ba. A haka ta haife ka. Wata lokacin da ta haife kan, gidan mahaifinka ma ba daɗin zaman take ji ba. Haka ta haife ka, ta rini kayanta, ta rike kayanta, har Allah ya kawo ka wannan matakin, amma ka gagara ka taimake ta. Wani matarsa ma ta fi uwarsa. Haka ne, wata rana mun yi tafiya, mun je Gombe da ni da Arama da mahaifiyata Hajiya da mata na biyu. Muna dawowa kafin mu zo Alƙaleri da yamma sai motar mu ta ɓaci. Ga Arama da shi muka tafi, sai motar ta ɓaci. Muka yi iya abin da za mu yi, bai yiwu ba. Sai wani bawan Allah ya ce to zai zo ya nema mana makaniki ko a Alƙaleri ya je ya duba mana motan. Har kusan karfe 6:30 magrib ya doso. Sai na ce ma'aramma, bari na je na nema mahajiyar mota a dawo da ita gida kafin a gyara mota. Na ce mata hajji, ta ce mun na'am. Na ce mata bari in nema miki mota a me da ke gida, in makanikin ya zo, in aka gyara sai mu koma mu same ki. Ga Arama ta ce cabbi, in barka a jejin nan. Lafazin da ta yi amfani da shi kenan, ta ce cabbi, in barka a jejin nan. Uwa kenan, ita bata damu ka girma ba, kana da 'ya'ya ba, ita dai ɗanta ne. To kuma a ce wannan za ka cutar da ita. Ku kyautata wa iyaye, ku kyautata ma iyayenku. Wadda iyayensu suke rayu, ku rike iyayen hannu bibbiyu. Wadda ya saba ma iyaye, rayuwarsa ba ta daɗi, ƙarshensa baya kyawu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga cikin waɗanda Allah bayi sassauci ya walakanta su tun a duniya kafin a je lahira, shine mai zalintar jama'a, ɗan kama karya, da kuma wadda yake saba ma iyaye. A wata riwaya wadda yake yanke zumuncinsa. In da ka saba ma iyaye ba da ka zauna lafiya ba. In da ka saba ma iyaye ba za ka zauna lafiya ba. Mutanen mu suna nan da yawa. Wani ya tashi daga nan ya tafi kudu, shekara 5 uwarsa tana nan bai zo ya duba ta ba. Akwai fa wadda uwarsa tana mishi waya baya daukan waya. Akwai wadda za ka samu a garin Bauchi yake, uwarsa a garin Bauchi take, zai yi wata bai taka inda take ba. Yana garin, tana garin. Ya tashi da safe ya je ya ga lafiyan mahaifiyarsa, ya gaishe ta, sai ya yi sati 1, 2, 3, wani sai ya yi wata. Uwarsa tana cikin gari, yana cikin gari bai je ya duba ta ba. Akwai abin da za ka mata ka biya ta ne? Babu. Akwai abin da za ka mata ka biya ta ne? Ba abin da za ka mata ka biya ta. Ka yi ƙoƙari ka ribaci damar da ka samu yanzu, tana raye ko mahaifinka yana raye.
kar ka yi wasa da wannan damar. In ta subce ba ta dawowa, in ta subce ba ta dawowa. Sun yi ɗawainiya da kai. A wani go Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, mun yi wasiya wa dan adam game da sha'anin mahaifansa ya kula da su iyakar kulawa, ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta rauni kan rauni. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amai, daga shayar da shi har zuwa daga haihuwarsa ko daga ɗaukan cikinsa har zuwa a haife shi a shayar da shi a yaye shi, Allah ce tsawon shekara 2. In mace ta haihu akalla shekara 2 nan tana cikin hidima ne wa ɗanta. Idan ka ji an ce yaro ya ƙone yana asibiti, to suna tare a asibitin ne da uwarsa. Ba dama a sallame ta, shi ba a sallame shi ba. In an sallame ta, to an sallame shi. Idan aka ce yaro bayi da lafiya na kwanci a asibiti, iya kwanakin da ya asibiti iya kwanakin da uwarsa ta yi asibiti. In bacci ne ba za ta yi bacci ba, sai ya yi bacci. Yadda muke maganan nan yanzu, za ka samu wata tana ƙoƙarin ɗora abincin yamma, abincin gashi a gaba gare ta, ga yaron na kuka, ta rasa wanne za ta yi. Duk wannan hidimar kuma a ce ka gagara tsayuwa kamata abin da ya dace. In ma baka mata ba, za ka ma matanka ne. Za ka ma matanka. Ka san dai uwa ita ce ba ta rena kyautan ɗanta. Ko me kamata za ta yi ta addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza. In ka ki kamata, za ka yi abun da ya fi miliyan guda ma wata, kuma ta saka maka da bakaken abubuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In baka ma uwarka ba, za ka ma matarka. A satin da kamatan kuma ta gasa maka bakin ciki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani kudin da yake kashe wa 'yan matansa kawai uwarsa ba ta taba samun wannan kudin abunsa ba. Kudin da zai kashe wa 'yan matansa kawai ba matansa ba, uwarsa ba ta taba samun wannan kudin a wajensa ba. Me saba mu iyaye baya rayuwa mai kyau. Ka rike iyayenka da kyau, ka rike iyayenka hannu bibbiyu, ka rike iyayenka da kyau, ka rike iyayenka hannu bibbiyu, ka kyautata musu iyakar kyautatawa, ka kyautata musu iyakar kyautatawa. Wani mutum ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya rasulallah alaihi salatu wassalam, hal bakiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal bakiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima. Yace akwai wani abu da ya rage na hakkin iyayena, na in kyautata ma iyayena da ya rage a kaina bayan sun mutu. Kun ji tambayar da ya ma annabi? Kasan ai mutanen musu kan ce mun rabu lafiya. Don iyaye sun mutu ba a rabu lafiya ba. Tambayar da ya ma annabi kenan shi mutumin. hal bakiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, shin akwai wani hakkin kyautata ma iyayena a kaina da ya rage bayan sun mutu? Kun ji tambayar? Fakala sallallahu alaihi wasallam na'am, annabi sai ce akwai ko babu? To yanzu kai don sun mutu hakkinsu ya kare? Na farko annabi ya ce assalatu alaihim, yi musu addu'a, ko assalatu alaihim, yi musu addu'a.
hakkin iyayenka ne a kanka dogewa wajen musu addu'a wal istighfaru da kuma nema musu gafaran Allah. ba shine anan Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. yana daga cikin ribar haihuwa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata shine addu'ar da ɗa na kwarai zai yi mai iyaye. as-salatu lahuma wal istighfaru lahuma, yi musu addu'a'u lahuma, haka ne ko? yi musu addu'a da nema musu gafara. annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza mata ibnu adam in qata anhu amaluhu illa min thalath. idan dan adam ya mutu duk ayyukansa suna katsewa, annabi ya ce sai abubuwa guda uku. sadakatin jariya, na farko dai sadaka mai gudana, ya gina masallaci ko ya gina duk abin da ya gina na sadaka mai gudana wadda ladan yana gudana bayan ya mutu. au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. sai ce au waladin salihin ya da'u lahu, ko wani da salihi da yake mishi addu'a. to yi ma iyaye addu'a dole ne, yana daga cikin kyautata musu da shi bayi karewa a kanka kai ma har ƙarshen rayuwarka. wa infadhu ahadihima, da zartas da wasiyarsu. idan sun yi wani wasiya, mahaifi ne ya zo rasuwa sai ce maka kula da kannanka, to daga inda ya mutu ka ji yanzu ka dawo babansu, ka ji su ɗaya da 'ya'yanka, hakkin babanka ne akan ka in yama wasiya ka kiyaye wasiyar. jama'a mun fahimta? infadu ahadihima, zartas da wasiyar uwa ko uba daga inda ya bar ma kula da 'ya'yansa, ko wani alkawari ko wani yarjejeniya da ya sa hannu, sai ya ce ma to wannan abin ka kula mishi da shi, kar ka yadda ka cire hannu akan wannan abun har ƙarshen rayuwarka. wannan fa in kai ba ka kyautata bane, hakkin babanka ne a kanka ka yi mishi haka. wadda suke cewa mun rabu da iyayenmu lafiya, ai ba a gama ba tukunna, tun daga waɗansu kusan guda 5 har ƙarshen rayuwanka sai ka kiyaye kuma hakkin iyayenka. kar mahaifinka ya maka wasiya ko mahaifiyarka ta maka wasiya sai ta ce maka ba ta son shan taba, sai ka bari akan idonta. shan taba kan ai haramun ne a musulunci. bayan ta mutu sai ka zo ka ci gaba da shan taba, za ta ɓaci. yana daga cikin kyautata mai iyaye wadda har bayan ransu bayi faduwa a kan 'ya'yansu shine zartas da wasiyar iyaye. duk abin da suka maka wasiya matukar bai saba ma Allah ba, to ka tsare musu wannan wasiyarsu, ka tsare musu wannan wasiyar, ka kiyaye, ka tsare musu wannan wasiyar, ka kiyaye. wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da sadar da zumuncin da su ne suka zama sanadiyarta. tana da wa, tana da ƙani, tana da kaza, babanka na da wa, yana wani zumuncin da su ne suka kulla wannan zumuncin ta gunsu, ka haɗu da wannan zumuncin, hakkinsu ne ka kula musu da wannan zumuncin bayan sun mutu. kar mahaifiyarka tana da ya, daga mutuwar mahaifiyarka ka fita harkan yanta. kar mahaifinka na da ƙani ko yana da wani ɗan uwansa, bayan mutuwansa ka yanke wannan alaƙar. jama'a mun fahimta? annabi ya ce wa ikramu sadiqihima, da mutunta abokansu da ƙawayensu.
idan mahaifiyarka tana da ƙawa ka san tana da wata aminiya, kai ma haka ka tashi ka gansu tare, in mahaifiyarka ta rasu ka yi watsi da wannan aminiyar to ta ɓaci maka. Jama'a mun fahimta? Mahaifinka yana da aboki, yana da wani amininsa, kai ma ka san wane aminin mahaifinka ne, to kana aiki a Kaduna ko a Abuja ko a Gombe ko a wani gu, durran da ka shigo gari karka yadda ka fita ka bi kan abokan babanka duk ka gaishe su kafin ka tafi. Ina ce inda mahaifinka na nan da zaka zo ka duba shi, to in bayi nan annabi ya ce abokansa ka kula mishi da su, duk abin da ka samu na alkhairi ka dinga ma abokan mahaifinka, kawayen mahaifiyarka, duk abin da ka zama a rayuwa, duk abin da ka zama a rayuwa. Haka ya faru da Abdullahi dan Umar. Wata rana zai tafi Makka, sai suka haɗu da wani balaraben ƙauye. Taɗi ya yi taɗi har yake tambayansa, ni kai kam a ina kake? ce a waje kaza. Ka san wane? ya ce ainihin ɗan shi ne. Sayyidina Umar sai ya je ya ɗauko jakinsa da yake hutu a kansa in tafiya ya yi tafiya, sai ya ba mu wannan balarabin ƙauyen ya ce gashi, ya cire rawaninsa saboda rana sai ya ce mishi gashi. Mutane suka ce yaya kake ta ɗaukan abu ka bashi? ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna min abarril bir silatar rajuli ahla wuddi abihi. ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga cikin mafi falalan kyautata ma iyaye, mafi falalan biyayya ma iyaye da kyautata ma iyaye, kyautatawa da sada zumunci ma iyalan masoyin babanka. Kun fahimci magana? Idan wani aminin babanka ne, abokin babanka ne, wani mutum ne masoyin mahaifinka, to ba shi abokin baban ba, 'ya'yansa ma annabi ya ce ka kula da su. Wanda ya so ubanka ai ya so ka. Abokin uba, 'ya'yan abokin uba, annabi ya ce su ma a kula da su, saboda aminin mahaifinka ne. Ka dinga ziyartar su. Duk wata dottijiya da ka sani tana zuwa gidan wajen mahaifiyarka, ko mahaifiyarka tana tashi ta je ta duba ta, kai ma ka ci gaba da zuwa kana duba ta. Ko me ka zama a rayuwa, daga ina ka fito ka ce na je duba kawar mahaifiyata ce, na je na gaida abokin babana ne. Kar don mahaifinka bayi nan ka yi watsi da aminansa da abokansa. Annabi ne ya ce, ba wai shawara aka baka ba. Wannan duka annabi ya ce hakkin kyautata ma iyaye ne bayan sun mutu. To yanzu wadda ya ce sun rabu da iyaye lafiya, amma yanzu duk abokan ubansa bai ma san wani rayuwa suke ciki ba, an rabu da iyaye lafiya? A kyautata mai iyaye, wadda yake so ya ga daidai ya tsaya bisa al'amarin iyaye. Su iyaye in dai ba saba ma Allah suka sa ka ba, ka yi haƙuri da su da umarnin da za su baka. In sun maka umarni da saba ma Allah, ba abin kowa akan saba ma Allah, amma in ba sabon Allah bane, ka yi haƙuri da iyayenka, ka yi haƙuri da iyayenka. Duk yadda kake ganin mahaifiyarka ta dame ka, tana da fitina, fitinanta da kai ya fi fitinanka da take yi. Haka ne ko ba haka? Duk yadda kake ganin mahaifinka ya fitine ka, fitinarsa da kai ya fi fitinarka da yake yi kai a ganinka. Domin kai ya yi haƙuri da kai ne a lokacin da ba za ka iya yi wa kanka ba. Ta ɗauki ɗawainiyarka ne a lokacin da ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyar kanka ba. Kai kuma yanzu ko baka musu ba za su ci gaba da rayuwa.
wai ka samu mutum sun yi sabani da mahaifinsa ko mahaifiyarsa wai har ya daina musu magana, har ya daina musu magana. Yau ya kai wata bai je gidansu ba, me yasa? Wai mahaifinsa ya gaya mishi maganar da bai so, ko mahaifiyarsa ta bata mishi rai. Duk lokacin da ka samu dama mahaifiyarka ka nuna mata ita uwa ce. Ka nuna mata ita uwa ce. Da yawan mutanenmu sun ɗauka kuma kyautata ma iyayen shine saya musu zani, saya musu kaza, saya musu kaza, saya musu kaza, irin wannan abun kawai a tara musu. A'a, kusantarsu da faranta musu rai shi ma na daga cikin kyautata musu, yana daga cikin kyautata musu. Ka je ka zauna da mahaifiyarka ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya, za ka fita ta maka addu'a. Haka kawai don ka faranta mata rai ka shiga ɗakinta ka ce mata ni mama akwai kunu ina so in sha kunu, za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Ko da kafi karfin haka za ta ji daɗi. Za ta maka addu'a, addu'ar da za ta maka matanka za ta maka ne? Haka ne. Ba muna sukan kyautatawa mata bane. Kyautatawa mata yana daga cikin hanya mafi girma wajen samun kusanci a gun Allah. Al'amari ne babba, amma dai uwa ai matsayinta daban, ai uba matsayinsa daban. Karka yadda a rayuwarka a ce mahaifiyarka ta shiga tasko na rayuwa kuma kana kai iya kokarinka sai abin da ya fi karfinka. Wannan shi ne zai sa ka rabauta, wannan shi zai sa ka ci ribar rayuwa, wannan shi zai sa ka isa zuwa ga tudun mun tsira. Kowa ya rike mahaifansa da kyau, kowa ya rike mahaifansa da kyau, ya kula da mahaifansa, ya kula da mahaifansa. Abinda duk ya kamata ka yi wa iyayenka ka yi kafin su wuce. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ka ce ya ubangiji ka ji kansu da rahama kamar yadda suka tausaya mini ina yaro. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, ubangijinku shine mafi sani game da abin da yake cikin rayukanku. In takunu salihina, idan kun kasance salihai nagartattu, fa innahu kana lil awwabina gafura, lalle Allah ya kasance game da masu tuba da mai da al'amuransu zuwa ga Allah mai yawan gafara ne. Idan mutum zai kyautata, idan mutum zai tsaya akan turba ta alkhairi, to Allah zai gafarta mishi laifuffukansa. Shi yasa a can da Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni. Zai daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah ka mun ilhama, Allah ka cusa mini kalmomi wadda zan yi godiya da su. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, na yi godiya ma ni'imominka da ka ni'imtar da su a kaina, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da ka ni'imtar da ita wa iyayena. Wa an a'mala salihan tarda, kuma ka datar da ni na yi aiki wadda za ka yarda da shi. Wa an a'mala salihan tardahu wa adkilni ko wa aslihi li fi dhurriyyati, Allah ni ma ka gyara mun, ka kyautata mun zurriyata. Kaga ai sai kai wannan tukunna ka samu wannan. Wa aslihi li fi dhurriyyati, Allah ka kyautata mun zurriyata, Allah ka gyara mun zurriyata. Kana ma iyaye biyayya, kana kyautata musu, kana roƙon Allah kai ma ya gyara maka naka. Haka ake. Amma ka je ka zauna a matsayin assignment ka rubuta, ka duba date of birth naka, shekaran ka nawa ka rubuta, ka taba daura wa mahaifiyar ka zani? A'a. To ka rubuta kai ma yaushe ƴaƴanka za su fara maka. Shekaran ka 30,
wayannan yayin da kake ta zirga-zirgan kai su makarantar ka ɗauka kula ka su da su yi idan kai a shekara 30 ka fara to ka ƙara 5 ko 10 a kai kafin ka fara ganin haske kai ma a kan ‘ya'yanka kai ba ka fara yi wa iyayenka ba sai 30 naka ne za su fara maka 20 ai ba zai yi ba ai mudun da ka muda da wannan mudun da a muda maka haka ne to kaga dai yanzu idan magana ta Allah ce in magana ta Allah za a yi samari da 'yan mata da kake ganin kowa da waya kasan dai akalla mutum a wata zai iya sa datan 500 ko 1000 to kaga ya kamata ka yi kokarin tanadin dubu wa mahaifiyarka a wata in ka sa datan 1000 ka nemi 1000 ka ba mamanka za ka ɗan rage haka ne ko ba haka ba haka ne to wani datan ma abun mamansa zai je karɓi kudi ya sa haka ne to Allah ya dace da mu Allah ya haska mana zuciyarmu cikin imani da ayyukan alkhairi Allah ya karbi ayyukanmu sai mu kwana a nan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik